wallahi wasan da wasan ke miki wallahi ah wallahi mun gaskiya ne wallahi tallahi wasan ke miki magana auren wasan kake wallahi wasan ke miki tashi tashi ne tashi ke sabin ya kusa wani ke nake nake mun dan tashi mun dake zai ga dami lami gina ah kai da wasan ke miki da alama yau ba matsala da ma an zuma zan yanka alayyo yau Allah taushe zamana wato zan tana aure ba